wasu produsoshi a Kannywood sun ce ka ba su wahala sosai, suna gani kamar kana tunanin cewa in kai musu fim kamar alfarma kai musu. Menene gaskiyar magana? Akwai waɗanda in kai musu fim a Kannywood alfarma kai musu, akwai waɗanda idan kai musu fim a Kannywood alfarma su kai maka, akwai waɗanda in kai musu fim a Kannywood kun taimaka wa juna daidai. Kuma wannan yana tafiya ne daidai da ɗaukakanka daga lokacin da ka zo, daga lokacin da kai suna aka sanka, daga lokacin da kuma ka sunanka ya sauka, kinga kashi uku. Ta haka a kowane guri akwai abin da yake faruwa. So ni yanzu a matsayina a wannan lokacin da kike tambaya na, duk wanda na yi fim da shi ya taimake ni ne, na taimake shi, amma shi zai biya ni ba ni zan biya shi ba. Kin fahimta? Amma lokacin da nake ainihin top ina ji da yarinta na, duk wanda zai zo ya ce ga fim Adamu sai na sa mai dokoki na. Idan har ya bi ya ce zai yi fim din, me yasa ya bi? Ya bi ne saboda ni din dai ni na cancanta a wannan lokacin, in ba ni din ya sa ba zai iya samun matsala da ba 'yan kallo ba a marketers, saboda duk abin da kai marketer ne yake sayan fim ɗinka. Shi kuma marketer ya san artist din maza da mata da yake so a gansa fim, saboda 'yan kallonsa da suke zuwa sun fi tambayan shi ko sun fi tambayar ta. To dole ka kana producer ko director sai ka bi. In ka ce za ka yi ra'ayinka to za ka aje kayanka a kwalla kenan a gida ko kuma ka kai da kanka ta kallo. To jama'a da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Adam A Zango. Kada ku matsa ko ina, za mu ci gaba. Barkamu da dawowa. Ba mu labarin ɗaukaka. Ɗaukaka ta babban aiki kenan. Wato ɗaukaka da ke gani zan iya cewa haƙuri shi ke ba da ɗaukaka. Idan ba ka da haƙuri ba za ka ɗaukaka ba. Za ka yi ta wahala ne kawai, amma za ka yi ta kallon ka ɗaukaka. So idan ka biyo hanyar ɗaukaka kana iya yin suna negative, amma ɗaukaka ce. Negative kaman me zan ce da Hausa, me negative yake nufi da Hausa ne? Positive, negative, abu mai kyau kenan ko? Da mara kyau. Da mara kyau. Za ka iya yin suna a masana'antar shirya fina-finai a ta hanyar da... Ko ta hanyar mara kyau. Hanya mai kyau shine irin fina-finan da kake yi kana kokari kana saka al'ada da addini a ciki. Irin shigan da kake a gari ba dan fim ba, kana saka kaya masu mutunci wanda suke rufe mutuncinka, suke rufe tsaraicinka, kuma mutane ba za su yi ba in sun ganka a can a cikin fim ka yi dayin, ka sa sarƙa, ka sa ɗan kunne, a gari kuma sai su ganka da manyan kaya.